'yan amana ko kun san komawa Diomande Real Madrid cikar ɗaya daga cikin burikan yayarsa ne Roxanne. Cikin wasikarsa da yake yi wa 'yan uwar tasa wadda ta mutu ya ce, ke ce kadai kika yi amanna cewa zan zama Cristiano Ronaldo na gaba yayin da kowa ke min dariya. Kin tuna lokacin da aka kai ni gwaji kungiyoyi Bournemouth, Chelsea, Rangers, Olympic da Crystal Palace har ma su Eze da Olise sun zo gurin bayan mun gama motsa jiki suka ce min yaro gaskiya ka iya kwallo sosai, amma duk da haka ba su siye ni ba. Bayan wasana na farko da muka buga da Real Madrid na canza riga da Mbappe. Kin tuna lokacin da muke kallon sa a TV sai kika ce Mbappe ya iya kwallo amma dan uwana ya fi shi iyawa. Bana buƙatar babban gida, bana buƙatar motoci, kawai ina so in sadaukar da komai nawa ga kwallon kafa ne domin in nuna wa duniya cewa kanwata ta yi gaskiya. Yanzu filin kwallo ne kadai gurin da nake jin daɗi a rayuwa, shine gurin da nake samun natsuwa kuma nake jin kamar ina magana da ke. Ina ma kina raye yanzu da zan faɗa miki cewa mun yi nasara. A takaice dai zama dan wasan Real Madrid ko zama kamar Cristiano Ronaldo wani babban burin ƴan uwarsa ne wadda ta mutu. Shin 'yan amana kuna ganin burinsa na zama kamar Ronaldo zai cika ko yaya? Hala Madrid.